ka koya min yadda zana rike kambu a gona. Mai gidan zuciya kai ne ka koya min yadda zana rike kambu a gona. Mai su zana rike zane ta yin gaba rayuwa sai da ke harki na yi da ni ba wanda za ya ce zai raba ni da ke rayuwa zane ta ci gaba in ina dam da ke haƙorabo za a yi daban mata dare gwarabar mini ki kullum da kauna. Na ji daɗi cikin soyayya min nisa da mai sona na tabbatar za ka yi da mahala ɗannata. Cikin mata ni na cire tutar gaggawa a soyayya ka sa na hannu na damar gane rata. Ban an kari ba na riski tunani ya girma cikin kaina ribar zama don masoyi ya zamto an furta. Na fitar da laifi na cikin zuciya na faida kai kaɗai na bai wa kaina. Kin bani damar soyayya kina kawar min da tunani tirin gini tirin zane da bazarki ne rawa tani. Na zama ɗan aikin zuciya in ta saka min sai na sanar miki da sabon ki duba min. Da sauri na zo gaban ki gara ban soyayya ki gane na baki rayuwa ta karki min jayayya. Mai gidan zuciya kai ne ka koya min yadda zana rike kambu a ƙauna. Mai gidan zuciya ke ka koya min yadda zana rike kambu